shigar zuciyata. Aisha ni naki ne, ke ɗai ce mahaɗin rayuwata. A raba mu da ni da ke an kawo ƙarshen walwalata. Mun zamo jini da hanta, ni da ke haka na yi duba. Sadiq na yaba da kyawun ki Aisha, kin zamo madubi. Kina da kyawu na ɗabi'a Aisha, ke na yi zaɓi. Yar asalin gida na girma, halinki ne nake jawabi. Aisha sarauniya, haɗuwar mu da ke ta yi min riba. Bata ba, na san za ki kula da ni Aisha mai kyau na haiba. Na so ki da zuciyata, hakan ga bai zama aibu ba. Rayuwa mu zamo a tare, kamar kina ce ban gani ba. Sadiq ni naki ne, Aisha ke mata wace. Daga inda ke bida kin kai matsayin ki na ya mace. In har ba ke a kusa na kan ji tamkar na mace. Komai nawa naki ne, akan san ki ban ki na mutu ba. Kullum in sake farin ciki, duk abin da kike so na ya alkawar zan yi miki. Allah ya kai mu ran auren mu da ke a sha biki. Na san za mu farin ciki wanda ba zai misalta ba. Ki bar ni da Aisha ta, ni dai na yi tabbacin a cikin 'yan mata ta yi rata. Na san da dukan ɗabi'u nata da dukan tarbiyarta, za ta ba ni dukan kulawa har da ke mamaki duba. Shine so Aisha Sadiq ni naki ne, a raba mu bazan so haka ba.